Mai Balabuni muka sani, babu ruwanmu da wani sabon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, cewar hukumar INEC. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta yi watsi da wasiƙar gayyata zuwa taron majalisar zartarwa na gaggawa na jam'iyyar All Progressive Congress wato APC. Hukumar INEC ta bayyana cewa ta yi watsi da takardar ne saboda bata ga sanya hannun gwamnan Yobe Mai Malabuni da na sakatare Akpan Iduhu Hehe ba. Da yiwuwar yunkurin cire Mai Balabuni ƙarfi da yaji ya fuskanci babban matsala kenan. INEC a wasiƙar da ta aiki ranar 9 ga Maris shekara ta 2022 kuma sakatarenta Ross Oriran Anthony ta rattaba hannu. Hukumar ta ce APC ta saba ka'idar Article na 1 na 3 na dokokin ayyukan jam'iyyun siyasa. INEC ta ƙara da cewa bisa sahi na 82 na dokar zaɓe akwai buƙatar a sanar da ita ana sauran kwanaki 21 aƙalla kafin wani babban taro ko ganawa don maja da zaɓen sabbin shugabanninta. INEC ta bayyana APC cewa saboda haka ta yi watsi da wasiƙar da suka aiko ba kuma za ta saurare su ba. Wannan shine dai takaitaccen abin da yake faruwa daga ɓangaren Malam Mai Balabuni.